Allahu in kun bani wannan izinin ba zan ci amana ba, ba zan ci amana ba, ba zan ci mutunci ba, kuma insha Allah za a ga ci gaba in Allah ya kai mu. Na gode kwarai da gaske, godiya kawai zan yi. Insha Allah ba za a ci amana ba, insha Allah ba zan ci amana ba. Amin. Amin. Da ɗan madami ya faɗa, mun zo gida ne na mai girma Galadima, ɗan Galadima, muna neman alfarma. Ina neman takarar majalisar tarayya, kuma insha Allah da taimakonka da taimakon dagatai da malamai da limamai, insha Allah za mu samu nasara, insha Allah. Kuma mun zo tare da yadda ɗan madami ya faɗa, Hajiya, bari kada na kira sunan da bari faɗa, commissioner commissioner, sai da honorable DG da ƙawata Zara da abokanta wanda suka taya ni, da kuma ban ga ɗayan abokina ɗin ba. Ok, gashi.